ga Allah subhanahu wata'ala ya ji kan Malam Abdulrashid, Allah ya kai rahama a kabarinsa, Allah ya sanya masa wannan ayyuka da ya wato assasa gabatarwa a cikin mizaninsa na lada. Bayan haka wasu abu guda uku da nake so in magana akan su. Na ɗaya, jawabin da shugabar ɗalibai ta yi, ta nuna wani littafi cewa ya kunshi duka abubuwan da ake bukata kenan ko menene na harkar auratayya ko kuma zamantakewa aure da sauransu duka dai. Shi nake so in bada gudunmawa ta a wurin cewa wannan zai zama kamar wato gaba karatu ce guda ɗaya cikin babi na ɗaya a mujalladai masu tarin yawa na al'amuran da suka shafi auratayya. Don haka kada ku tsayu a nan, har yanzu da sauranku, har yanzu da sauranmu. Kada mu ɗauka wannan littafin ya shamila komai na al'amarin aure. Akwai masana suna nan sun yi rubuce-rubuce, wasu kuma ba a kai ga rubuta sun ba, suna nan ba mu san su ba. Don haka ya kamata mu zura ido mu neme su mu karanta. Abu na biyu, a ɗalibai musamman waɗanda aka yi wannan karatu, shine khususan nake so magana da su. Ku sani, ai mafi yawan ku kila ba ku aure ba ko? Haka ne? To ku sani yanda Allah subhanahu wata'ala ya halicci dan adam, kowane makogoransa daban yake. Kowane dan adam tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya, kowa malaman kimiyya sun tabbatar da wannan. Kowane dan adam makogoransa daban yake da na dan uwansa, koda ko tagwaye ne. Koda kuna jin muryar ta zo kusan ta yi kamar wane, ba za ta taba zama ɗaya ba. Kamar yanda zanen tafin hannun kowa ya bambanta da na kowa a duniya, koda ko tagwaye ne. To abin da nake so in gaya muku shine, ku sani cewa ba za ku taba auren mazaje iri ɗaya ba. A ƙima, arziki, sanin ya kamata da duk wani abu da ɗan adam yake keɓanta da shi, ba za ku taɓa auren mazaje irin wannan ba. Saboda haka da kada ku yi ƙoƙarin kwatanta aurenku da auren wasu daga cikin ƙawayenku. Kada ku rika ɗauka tunda wance ƙawata ce bata hini komai ba, ta samu miji irin kaza ke ma hikin samu, kada ki ɗauki wannan. Duk wanda ta ɗauki wannan to ta shiga cikin abin da zai jefa cikin wahala. A takaice tunda ba mu da lokaci. Sannan kamar yadda wannan cibiya take ƙoƙarin karantar da al'umma musamman mata da maza dangane da abin da ya shafi wannan al'amura na zamantakewa aure, ga ɗalibai nan, kamar an ce ba ɗalibai maza ko a wannan abin nan ɗin, to duk ɗalibai mata ku sani cewa makarantar biyu ce. Wannan dai ga abin da al-shari'a ta yi. Akwai wadda daga cikin ku ba ta da waya a hannunta irin wannan Android? Akwai? To kaɗan ne ko? To da ka duk wanda yake da wannan wayar a hannun shi to makarantar tashi biyu ce yanzu. Ku sani wannan. Abubuwan da aka koya muku nan a wannan cibiya ta al-shari'a cewa ga aure addini ne, ga yanda ya kamata a yi zamantakewa aure, gashi bisa koyarwar addini, alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayanan magabata na kwarai. To ita kuma duniya ta turawa a yanzu tana nuna muku sabanin haka. Saboda ka sai kun bambance. Kun yi wannan karatu anan, to ku sani duniya a yanzu ita kuma yanda take kallon aure ba kamar yanda musulunci ya kalle shi bane. Farko ma su basu dauka addini bane aure. Kaga duk wanda ya dauki abin da turawa suke koyarwa a yanzu a duniyance, musamman a social media wata ke hannun kowa kusan yanzu, to idan ka dauki wannan mutum ya faɗi. To haka ina jawo hankalinku sai kun yi hankali da social media. Turawa ba za su taɓa yi musulmi abin da zai samu tsira a duniyarsa da lahirarsa ba. Kusan wannan ka'ida ce. Idan kuka dauki wannan zai sa muku wato ku kalli dukkan abin da ya zo ta hannun bature
da cewa sai kun yi hankali da shi. Ko da za ku iya kallon wani abu ku ce an samu amfani bangare kaza su fa ba nufin su ku samu alherin ba nufin su ku gane kaza ba a'a su nufin su halakar da ku har sai in kun bi yanda suke so sannan ku zama daya. To kuma kamar da alqur'ani ya faɗi ba za su taba kyale ku zauna lafiya ba ku musulmi, sai kun yi daidai da su ko sai kun bi abin da suke so. To bin abin da suke son kuma saba ma mahalicin ku ne, saba ma addinin ku ne, saba ma koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Kaga wannan ba shari'a bace ba. Wannan shine a takaice malamai wata lokaci za su fashin baki akan waɗannan abubuwa da na faɗi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.